wasu shekaru da aka zo ba a samu aka yi hawan bariki ba, kamar waren 1966 lokacin da aka shi prime minister Sabaka ta balewa, to an kawo gawan saran sallah ne, to sai wace gari sai ba ya hawa na hawan bariki din ba. To sai kuma sarkin Bauchi Adamu Jumba shi ma da su 1982 shi ma ran sallah, to sai ba ya hawan bariki wace garin sallah ba. To sai kuma 1990 lokacin da jiji oka ya juyin mulki, ana jibi sallah ne, to shi ma sai ba a yi hawan bariki din nan ba. To sai kuma 2004 lokacin da sarkin ajiyan Bauchi da mutuwa ya rasu, shi ma sai ba a yi hawan bariki din ba, saboda ya rasu ana gab da sallah, saboda jimamin mutuwansa da. To bayan nan kuma sai lokacin da aka yi covid-19 2020 kenan, shi ma sai ba a yi hawan sallah ba. Wato duk wannan dai akwai dalilai da suka hana ba a yi wannan hawan bariki din ba. To amma kuma akwai shekaran da ake yi, da ana yin hawan bariki din da lahiya ake zuwa, sai a shiga a yi hawan bariki, shi sai ake ce azumi karamin sallah lahiya babban sallah. To a 1968 sai majalisar matawa sarkin Bauchi ta canja wannan daga zuwa lahiya ta da shi azumi, saboda ana zuwa da kayan yankan lahiya a zo a yanka, ba zo da matansu ba, kaya ya lallace, nama ya fara wari kafin a koma gida. To sai aka ce kowa ya tsaya ya sallar lahiya a gidansa da azumi a shigo. To amma lokacin Garba Duba 1970 da 1979 sai ce shi na so a shigo da azumin a kuma shigo da lahiya, sai ba da kuɗi da kiran hakimai aka zo aka shigowa da lahiya, ana shigowa da azumi. To a daɗin kuma hakiman ba su da yawa haka, yawanci hakimai masu ƙasa su suke shigowa su yi hawan sallah din da gundumomin su littafan su haka. To garkuwa Amadu Kari ya ce shi da tarihi kakanninsa suna yin hawan sallah, saboda haka sa ba shi dama ya hawan sallah, shikenan sai fara yin hawan sallah. To su Abubakar Umar su ma suna yi, su Majida da Ma'ambi su ma suka fara yi, su Talba Ibrahim Tari suka fara yi, sannan kuma dan Malikin Bauchi ya fara. To daga nan kuma da hakimai da aka da su kowa yana gana sha'awa abin sai zuwa na yi saboda raya al'adu masarautar Bauchi.